أنوار التنزيل. Cikin falalar Allah muke gudanar da rayuwa, ba ma ganewa ba ma lura. Ga misali, gurasar da kuke ci a kowace rana, shuka ce, aka shayar da ita, aka noma ta, aka yi ƙullinta, aka gasa ta, aka naɗe ta, aka gasa, aka naɗe ta, aka sayar da ita har ta iso gare ku. Shin kana bibiyan ni'imomin da kake rayuwa a cikinsu? Kana nazartar yadda Allah yake ciyarwa da shayarwa? Ba da ƙarfinmu ko dubararmu ba. Annabi Ibrahim ya yi gaskiya cikin faɗinsa. Allah ya ce, والذي هو يطعمني ويسقين. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu ya shayar da mu. أنوار التنزيل.